za Allah ce kuraye guda biyu masu jin yunwa waɗanda aka sake su cikin garken tumaki, barnar da za su yi a wannan garken ba ta kai barnar da mutum zai yi ba idan yana neman ɗaukaka, yana neman dukiya ta hanyar addini. Duk mutumin da yake son ya samu kuɗi ta hanyar addini, ya samu ɗaukaka, a ɗaukaka shi a ce kai ne shugaba wani, kai ne wani, kai ne wani ta hanyar addini, barnar da yake yi cikin addinin ta fi barnar da kuraye mai wata suke in an sa su a garken tumaki. Shi sa don matsala inda ka samu cewa ana rikici tsakanin ko kungiya kaza da kungiya kaza ko jama'a kaza da jama'a kaza, in ka samu ba laifin mabiya bane, laifin malamai. In malamai suka ga dama rana kaza idan wani abu ka dora mutane na kuskure, ka gano kuskure ne, kace jama'a yau na janye, na yi istighfari tsakanin da Allah, ba cikin ba kura ta lafa. Amma mutukar mutum zai kafi akan wannan, to dole ko mabiyansa su bi shi akan wannan, kuma ai ta yin barna, kuma duk kai ne ka zanto sandiyar su. atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. adh-dhann, daya daga cikin tabi'ai Imam Mujahid yace bi ma'anal yaqin, dukkan zanni bi ma'anal yaqin. Malamai suka mayar masa da martani cewa a'a, da ya ce mafiya rinjayen zanni cikin alqur'ani bi ma'anal yaqin da yafi. Haka ne, domin da yawa daga cikin zanni a cikin alqur'ani yazo bi ma'anal yaqin, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim inni dhanantu anni mulaqin hisabiya ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. وانا دكش ظن بمعنى اليقين، أما ظن ينازل بمعنى الشك. إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. كذا الظن أنا بوعي اليقين بني بسكيتي، ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. كذا الظن أنا بمعنى الشك، بوعي دكا ظن بني بمعنى اليقين. أما أنا الذين يظنون بمعنى اليقين كده، الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. الله جميل. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة wanda ne muku ita wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ku tuna cewa ni na fifita ku akan mutanen zamanin ku, da yadda aka zabi annabawa a cikin su, aka zabi manyan masu mulki cikin su, kamar da muka karanta da wata ku yawman, ku ji tsoron wani yini da ke tafe, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wata rai ba ta wadatar da wata rai wani abu. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah wa la yuqbalu minha shafa'a, ba za a karbi ceto ba daga wata rai, wala yu'khadhu minha adalun, ba za a karbi fansa ba daga wata rai, a ce ga wani abu da zaka bayar na dukiya dan a fanshe ka daga azaba, ko a ce ga wani da zai ceci wata rai, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su da komai ba a ranar tashin kiyama. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da mu'tazilawa masu inkarin ceto suka makalkalewa wajen cewa babu wani ceto a ranar tashin kiyama. Dan Allah ce wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. To amma gaskiyar al'amari shine maganar ceto a cikin alqur'ani ta zo da salo biyu. Salo na farko kore ceto kamar nan wala yuqbalu minha shafa'atun wala yuqbalu minha adlun wala hum yunsarun. Salo na biyu tabbatar da ceto amma tare da sharuɗa, kamar man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. To wannan ayoyi sun tabbatar da ceto amma tare da sharadi. Sharadi na farko ba wani mai ceto da zai ceto sai Allah ya bashi izini. Sharadi na biyu ba wanda za a ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. Allah ko yana yarda da mutum da in mutum ya mutu da tauhidi. Dukkan mutumin da ya mutu yana shirka Allah ba zai gafarta masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Amma mutumin da yake mummuni ne mai sabo, ayyuka na sabo sun wajabtar masa shiga aljanna dan a masa azaba, to irin wannan shiga wuta kai dan a masa azaba da wuta, to irin wannan da ceton masu ceto ke amfanin sa. An gane ko? Da haka maganar ceto ko dai a ce an kore shi, to wannan ana magana ga dukkan wanda ya mutu ba tare da imani ba. Wannan la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun